Ya ikiwanin musulmina, da fatan za mu kasance a cikin shiri yau ya sanin TV daga ta mai albarka ga gudunmawa da shawarwari da muka saba barawa ga 'yan uwan baki ɗaya da hanyoyi masu sauƙi domin kula da lafiyoyin jikunanmu baki ɗaya. Kada ya manta da ya subscribe da like in yi nufin zai tarka wani tamu mai albarka. Za mu ci gaba da shawarwari da gudunmawa ga lafiyoyinmu ga dukkanin 'yan uwan maza da mata game da lafiyoyinsu baki ɗaya. To in Allah da a nan gaba za mu ba ku fa'ida da ba ku taɓa raba da ita ba, kuma za mu ci gaba da ba ku fa'idodi masu ilmantarwa da nishaɗantarwa ga dukkanin jikinmu. Yau wannan fa'idar ta hallaka ne akan abu ɗaya zuwa biyu shi kuma. Za ka samu namiji ne illa mutum ya kai mutum ƙato iya ƙato, amma bayan yin mu'amalar aure da matarsa za su uku wasu huɗu a dare. Kuma a fili ya ƙara fiyar da musu shi ya ce shi ne jarumin namiji ko kuma shi mai ƙarfi ne. To a gida kuma shi kan kowane bai da wani amfani. Kuma kana gani kai in ka san a zahiri akwai mai lafiya, amma a gida ba mai lafiya wani abu matarsa. To irin wannan matsalolin in kana jin sa tambaya ma ka rasa ma ta yaya ne ka ji kuma samun matsaloli. Kuma irin wanda ya kai har ya kai matsayin ma kana jin sha'awar da kawar mu'amala da matar ka daga nan ga kun fara wasa har kai inzali. To hakan ma ta kan iya kawo har ta kai mata ma ranar ma haka ta ji asibiti ɗin ta karɓe ka saboda wannan matsalar da kake da ita. To ba za a ci komai ba, akwai dai jaraba ko kuma akwai ganganci a ciki, amma insha Allah da aka yi wani haɗin an samu waraka. Yakan iya ƙara sha'awa fiye da dai inda kake tunani, kuma yana maganin saurin inzali na yankan shakku. Sirri ne mai ƙarfin gaske kuma sirri na mujarrabi. Da fatan dai kun ji mu, kuma za a yi ƙoƙari a yi haɗi kuma ababen da muke faɗa domin dai amfani al'umma baki ɗaya. Da fatan kun ji mu kuma za ku yi ƙoƙarin haka. To Allah ya taimake mu kuma ya ba mu sa'ar jin abin da muka faɗa kuma aiki da shi. Kuma Allah ya biya wa dukkanin masu bukatunsu kuma masu bibiyar mu, kuma Allah sa duk wanda ya yi amfani da shi Allah tabbatar da lafiyarsa muka tabbatar wa dukkan abin da muke haɗawa. To abin za ka nema wani abu ɗaya ne, duk mutumin da ya san shago Islamic Medicine Center ce sai ya ce ya ci a bashi garin girfa. Girfa dai dukkanin wani shagon ka je ka kai samun ta. Na biyu kuma kowa ya san madara Peak Milk ko kuma madarar shanu, ita ma tana agazawa. Na uku zuma, ita za ka yi amfani da haɗin nata. Yanzu ka samu madara hakan misalin kofi ɗaya, sai ka samu girfa ɗin nan cokali biyu sai ka zuba. Sannan ka samu zuma cokali guda sai ka zuba ciki ka kaɗa. To in ka haɗa wani haɗin inda ka matsalar ne ka warke in Allah ya yarda. Inda wannan ne in dai ka wari ka da Allah dai ka warke. Saboda ka samu lafiya da baka taɓa sashen za ka same ta kuma ka samu ƙarfin jiki da kuma sha'awa mai ƙarfin da za ka yi mu'amala da iyalinka fiye da yadda ake yi. To in ka samu girfa ɗin nan sai ka samu madarar da ka zuba a ciki cokali biyun nan, sai ka sa zuman nan a ciki sai ka sha tsawon sati biyu don al'umma baki ɗaya game da matsalar da suke bibiyan maza da mata. An ɗan bada na mata ɗan kaɗan ɗan kwanan nan haka za kuma yau za mu yi ƙoƙari ɗan bada na maza akan zamantakewa, akan matsalar saurin inzali ko rashin ƙarfi ko rashin kuzari ko kuma sai an zo mu'amala ɗin a ji jiki ba daɗi. To matsalolin da ya sa nan dai barkatai ba daɗi, amma dai wannan matsalar dai abu ukun nan dai in ka san baka da ƙarfi ne to ka haɗa wannan
in ka san kana saurin kawowa ne ka haɗa wannan. In ka san kana yawan jin mutuwar jiki da kasala a jikinka lokacin da kai mu'amala ta zamantakewa da iyalinka ka haɗa wannan. Na farko dukkaninmu dai kusan kowa ya sani wanda abu ne na kayan haɗa yaji in ka samu shi ne haɗin layi. Dukkaninmu a nan kowa ya san farin mauro, in ba ka sani ba ka je gun Islamic medicine za su baka shi. Farin mauro, haka zalika kowa ya san kimba. Kimba za ka ganta wasu haka ƙanana kaman wake dogaye amma baƙaƙe. Amalita dai hakan nan. Kowa dai ya san kanamfari. To wannan shi ne abin da za ka nema. Idan ka samu farin mauro cokali 5, ka samu kimba cokali 7, ka samu kanamfari cokali 4. To in ka samu wannan maganinka ya haɗu, saura ka san ya za ka yi kai aiki da shi, shi ne rage maka. Sai ka haɗa su guri guda. Bayan ka haɗa su guri guda sun gaurayu, ka tabbatar garin su ka daka duka sun zama gari. Sai ka samu in ka gama na haɗin shi kenan ka haɗa maganinka. Sai ka samu misali in za ka sha da garin Allah waye ka samu ruwan ɗumi mai zafi. Sai ka zuba cokali 1 a cikin ruwan ɗumin. Sai ka ba shi 5 minutes, minti 5 ko minti 7 ko zuwa dai 10 dai kadai ka bari dai ya sanyi gaba ɗaya. Sai ka ɗauka sai ka sha amma ka tabbatar sai ka ci abinci ka ƙoshi ka yi na sai ka sha. Haka zalika da dare ma ka yi haka. Ka ɗauki tsawon sati 3 ko zuwa wata guda. In dai matsalar daga jikinka ne ta samu, to a kan wannan dai in Allah da ka samu waraka kuma ka samu ƙarfin jiki fiye da inda ake tunani. Kar ku manta da abin da muka faɗa. Farin mauro, kimba, kanamfari. Abu dai 3 muka faɗa. Kuma za ka yi sami zuma ma in kana da halin sawa. To wannan shi ne maganin. Kuma ga shi nan mun faɗa muku inda za ku yi amfani da shi. In dai kai ɗan namiji ne sai ka yi godiya kuma ka sa da barka ka yi ayyan addu'a. Dan ba za mu gaza in Allah ya yarda za mu ci gaba da shawarwari akan lura da lafiyoyinmu. Kun ji da layi. To kamar su tambaya su yi ta ya kuma section. Kamar son shiga group ɗin Telegram akwai description. Kamar son shiga wannan bidiyon mu na YouTube channel za su danna subscribe da ƙaramar alamar sanarwa. Ma'ana da turanci notification ana sawa za ka ji sanarwa. Sannan da zarar ka tabbatar shirin naka yana burge ka burge mu yau da kullum. Ya burge ka ka danna like, kar a manta kuma da yawa na Rahama Salati. An zamu dakata ba za mu jar bidiyon ya tsayi ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallam.